san yadda yake. Ga ɗaukowa suturar da kauni take nema ta fake. Dan Abdallah Ahmadu kai ɗaya ne fa ka san yadda yake. Ya masanin halili da ɓuya Ar-Rahmanu kai na sa a farko. Babu abin da yau na yi ba da nufin ka ba Allah sa na ɗauko. Baitoci gurin shugaba Mahmudu waɗanda shi ne na farko. Daga amina sirrin da kauni take nema ɗaya tun a farko. Kai ta ruwan salatanka Allah gusa da fari ƙarshen kurewa. Annabi mai gidan Umar Usman Aliyu ɗan Larabawa. Sa ahalinsa durar da Allah har da sahabu ƙarshen kurewa. Ba ni barin guda yau cikinsa abun fahari da sunai tsayawa. Duk saurin da zan yi a yau fa kafafuna na sanya birki. Dole na gaida ummul wara ummul hasani da gatan ma'aiki. Salamu alaiki farkon da fari